Shugabancin unguwar Musulmin Ashaiman sun nuna goyon bayan su ga dukkan kungiyoyin da ke yaki da ƴan Luwadi da Madigo a kasar Ghana musamman ma ƴan majalisar dokokin kasar Ghana takwas da suke fafatika tare da yin kira ga gwamnati ta sanya Luwadi da Madigo a cikin jerin miyagun laifuka ya zamto duk wanda aka samu da yin Luwadi da Madigo zai fuskanci hukuncin zama gidan yari Idan masu kallo da saurare ba su manta ba da farkon wannan shekara ne kudirin Luwadi da Madigo ya bayyana a gaban majalisar dokokin kasar Ghana domin wazzar da shi ya zamto doka wani abin da ya janyo kace nace a kafafen sada zumunta musamman ma Facebook inda al'umma hadewa da musulmai da krista suka nuna kiyamar wanzar da kudirin Kungiyoyi da dama musamman ma na musulunci da krista sun fito sun bayyana matsayin su game da wannan kuduri na Luwadi da Madigo inda suka nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yayi haramci ga auren jinsi daya wato auren namiji da namiji ko mace da mace Wannan haraka na yaki da masu Luwadi da Madigo al'umman Zangon Ashaiman suka ce ba za a yi ba da su ba ganin yadda suka yi tsayin daka wurin yaki da auren jinsi daya a kasar Ghana Dalili kenan da suka kaddamar da gaggamin yaki da ƴan Luwadi da Madigo a kasar Ghana tare da kafa wani committee da zai tabbatar da wannan gaggami ya gudana a dukkan zangon kasar Ghana somawa da zangon Ashaiman Yayin da kafar yada labarai na Al-Mubin ya samu fira da chairman din committee Alhaji Muhammad Awal yayi karin bayani game da wannan gaggami nasu Manufan wannan taro mun riga mun gabatar manyan musulmi sun gabatar shine muna yaki da Madigo da Luwadi shine LGBTQ IA plus wannan al'amari ne da yake karantacce kuma abin kazanta ne ga musulmai amma musulmai kade ba har da sauran addinai baki daya a kasar Ghana da duniya duka baki daya A nasa bangare Imam Abbas Salisu mamba kuma jami'in sadarwar committee ya ce a shirye suke su ja da duk wanda ke goyon bayan auren jinsi daya ya kara da bayani cewa duk dan majalisar da zai taimaka wurin wazzar da kudirin auren jinsi daya to kamata ne al'umman mazabar sa su fidda shi akan kujeran sa yanzu haka da yake tabbatar da abin rokan arziki muke sannan muna kara rokan arziki muke sannan muna kara da jama'a game da abin da aka da manzo da kuka faɗi game da wannan in yanzu cewa an je aka tabbatar da wannan doka cewa an iya a yi aka tabbatar da doka wanda ya halalta Madigo da auren kuma namiji da namiji da mace to abinda zai biyo baya wallahi su ma su gani wannan yanzu haka da ba za mu iya mu gaya muku ba amma an dai lokaci ya kai Mun da muke magana da mun je parliament na farko mun haɗu da waɗanda ke sponsor bill za mu koma mu haɗu da speaker za mu koma kuma mu haɗu da Muslim caucus in parliament muna dai mu ma mu samu jama'a ko kan masu yawa ai mun ga an je wurin kuri'a ko da yake akwai majority an yi batun shi a ce a yi majority sun faɗi shi ya iya rungo ko da wani su kuma su faɗi irin wannan sai shi ne muna so masu to karara ko kan da na faɗi ka'ida guda ne kowa ya yi kokari ya bar MP ya nuna matsayi Allah will never forgive us will never forgive us. Let us help parents and family and fight against this thing.